Wai ina dalili kasata, ba su kati gara mu ba su kati kasata. canje canji Su dan kulbar su koma gida. canja canji kasata kar mu koma ruwa da akwai alama su dan kulu za su nome aya fitar da zaɓe Aminu Waziri ya rike kasa tambuwal kuma PDP gidan karuwa Ji santura kin Sokoto namu dai garkuwa, Abdul Samadu na Sokoto mai biyayyar uwa. Da Bashir Gorau na matasa sun kace a fito a yi tambuwal a PDP gidan karuwa. Mu canja canji Kasata kar mu koma ruwa. da akwai alama Kadan kudu za su rushe kasa. kar da zabi Aminu Waziri ya rike kasa. tambuwal. Kuma bi PDP gidan karuwa. kira ya Allah gare shi muke bidar taimako ƙasa da gadon mu amma mu muke yin dako muna da haƙƙi sun gagara sauke haƙƙin jiko ina ga yanci ashe wahala kawai muka rafo ya kira mu bila asusu ya ce ni bai yi ba Mu canja canji Kasata kar mu koma ruwa. da akwai alama Kadan kudu za su nome aya. fitar da zabi Aminu Waziri ya rike kasa. tambuwal. Kuma bi PDP gidan karuwa. akwai lalura kayan masarufi na kuwa dala da fetur farashi na ta mugun hawa kashi 80 talakawa ne suke dokuwa sun kasa sauke haƙi na abin da ke faruwa da kare da doki ba za mu bari su take mu ba Mu canja canji Kasata kar mu koma ruwa. da akwai alama Kadan kudu za su rushe kasa. fitar da zabi Aminu Waziri ya rike kasa. tambuwal. Kuma bi PDP gidan karuwa. fadar ku ce da tsaro amma kasa babu lemon roba kuke sha talaka ya sha zobo kuma kun rufe boda abincin gida babu idan muka ce